Wata zazzafan muƙabala ta kaure tsakanin malamin Izala Lawan Triumph da kuma ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa, inda aka kira waya domin tattaunawa da samun mafita tsakanin malaman guda biyu a cikin addinin musulunci, inda kowanne daga cikinsu ya kawo matsayinsa akan addinin musulunci da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin ɗariƙar da kuma Izala. Sai dai malaman guda biyu sun tattauna a salo na muƙabala, inda kowanne yake nuna yana da za a kan maganganun ɗan uwansa Malam Lawan Triumph. Daga ɓangaren Izala ya yi wa malamin na ɗariƙa tambayoyi, inda shi ma malamin na ɗariƙa ya yi wa Malam Lawan Triumph tambayoyi domin dai a fuskanta ko kuma a nemo bakin inda ake ganin matsalar ta auku. Wannan rigima dai ta tsakanin Izala da ɗariƙa ba sabuwa ba ce, an daɗe ana tattaunawa, sai dai tattaunawar bata taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sai dai a tashi baran-baran ko kuma kowa ya dinga zargin ɗan uwansa akan cewa baya son gaskiya. To alhamdulillah, to ka bani dama ne magana ta? Bismillah. Magana ta shine Allah subhanahu wataala ya ce a kira shi da sunaye kyawawa. Sunaye kyawawan nan a magana ka ya tana nuni zuwa ga cewar baka san iyakacinsu ba. Na yadda ban san iyakacinsu ba. Yawwa alhamdulillah. Amma dai wanda kyawawa kuma sunaye sharaɗin abun biyu ne kawai a ciki. Faɗin su cewa ayyukuna isman. Na biyu ayyukuna hasanan. Balma hasan. Domin husna sigatu mubalaga ce, tafdil ce ta hasanatu. Sigatu tafdil ce ta hasanatu. Dan tsantsaya afwan. Ana mafiya kyau. Afwan. Kana ji? Na ce ayyukuna isman na ɗaya ya zama suna ne. Haka ne. Na yadda. Na biyu ya zama kyakkyawa ne. Mafi kyau za ka ce. To ya zama mafi kyau? Mumtaz. To ya zama mafi kyau? A tsakanin sauran sunaye. Ba ya zama mai kyau ba, ya zama mafi kyau. Ya zama mafi kyau tsakanin sauran sunaye, ka yadda da wannan? Na yadda. Maimuna suna ne ko ba suna bane ba? Suna ne. Kyakkyawa ne ko ba kyakkyawa bane ba? Ba mafi kyau bane. A'a. Kyakkyawa ne amma ba mafi kyau. A gidanka akwai. Shi Allah ta yi mafi kyau. Shi yasa na gyara maka dan zamu zo wannan kalmar. To ga tambaya ta. Menene ya tabbatar da cewa ba mafi kyau bane ba? Saboda na mace ne. Yawo, to wani dalili ne ya tabbatar da cewa na mace ne ba mafi kyau bane? Saboda namiji ya fi na mace kyau. Shi kuma Allah ta yi mafi kyan za a kira shi ba ne. Kai yanzu aqida ta Allah namiji ne? Aqida ta Allah bai da zaki, bai da jinsi, amma Allah ya ba wa kansa sunaye na maza, ba wai dan shi namiji bane. Amma bai ba wa kansa suna mace bane kuma shi ba macen bane. Ba kuma namiji bane ba. Wannan shine aqida ta. Allah ba namiji bane amma yana da sunaye maza. Ba mace bane kuma bai da sunaye mata. To kaga ya kamata ka raba hukuncinka. Wanda ya karɓa hukuncinka na cewar wanda ya kira Allah da sifa ta mace tare da kudircewarsa cewa Allah mace ne. Shi ne mushriki. In ya haɗa daga ya kira shi da sifa ta mace ko baya da kudirin baiwa Allah jinsin mata sunansa mushriki. In ya haɗa biyu laifi biyu yayi. Kiran Allah kaɗai da sunan mace ko baka yadda mace bane laifi ne. Tare da gazawan malamin ga kawo nasi.